Geeks International presents a movie with full emotion and chest of fate. Ashe ke santaleliyar karuwa ce? Magajiya war karwai? Amma ba taba sani ba. Tunda nake ban taba sanin wani da namiji ba in ba akan ka ba. Wannan ita ce shugaban karwai, ita ce magajiyan karwai, wannan ita ta yaudari maza ta tara kudin da take da shi. In the name of Allah, the guardian of all fate, Allah will place faith in the heart of its servant and grant security against fear. From the director of Machijia comes another masterpiece thriller. You have never seen anything like this. When hanun ga Allah. In dai baka da gata, shikenan da kai da banza duk dai kuke. Da kai da babu ka zama duk dai a gurin mu wallahi. Kai dai ka ci kunya wallahi. To shikenan. A ce kamar ka ba za ka je kai sana'a ba sai abin da muka ganganta muka hada sannan za ka zo ka cinye dan rashin imani. Poverty is a disease. Poverty is a sickness. Poverty brings calamity. One different family, one different war, one common problem. Kuma kin ga wannan cikin shegen? Ba cikin shege mutun da ubansa. Haka zan je in kai ba shegen nan in ka in zo in danka wa ubansa. The time is set. One hand ga Allah. A movie by Abdusalam Story. Screenplay by Abdulkarim Papalaji. One hand ga Allah. A movie to watch this summer. Waye ga maka haka ake yi? Ba zan iya rayuwa ba cin abinci ba. Wannan irin abincin ɗan aljanna ne? Ya ce maki kanshi ba. Ya daina wannan rayuwa ta shaye-shaye. Ni fa na samu sana'ar yi zan zama dila kwanan nan. Da za ka yadda da na baka duniya ka juya ta a tafin hannunka yadda ka ga dama. Ai ni kuma ba na son duniya ta shige ni sosai saboda ina so mutu da imani na. Wani hannun ga Allah. Wani hannun ga Allah baiwa yake zamowa. In ka samu Allah to karsa Allah ne shine shine mai badawa in ka gode masa shi kuma lallai zai dadawa in ta muka tarbe ni sauki abin da ni na kawo ma ka bani kun sauka gare ka na zamo diyar girma abin da zan so gun ka in zame ma a dama in ka tausaya guna buri na gare ka in zamo ka aminta da ni ki daure ki ban amsa ta da saki je ki yo dubawa ki daure ki dau magana ta ban yi nufin in bata miki ba sai dai ni akwai hujja ta rashin masoyi daci na sani amma sai ki dan dakata da na yi fushi da yanzu na daina sallah da na yi fushi da yanzu na zama karuwa. Sanaa Haruna, marketed and distributed nationwide by Al-Rahus Films Production Limited. From the director, Hassan Giggs. Wani hannun ga Allah. See it, watch it. The difference is clear. Watch out.